dake aiki da alqur'ani da sunna abu sa fahimtar sahabbai ko yana tare da kai a cikin aiki ko ba ya tare da kai a cikin aiki wato kaji kana jin kana san shi saboda yana aiki da alqur'ani da sunna abu sa fahimtar sahabban annabi sannan kuma duk wanda ke cikin wannan kungiya din ta ihya'us sunna in dai ba ya aiki da alqur'ani da sunna abu sa fahimtar sahabban annabi ko ya ce shi dan ihya'us sunna dan ihya'us sunna ne to ya sani da cewa ba dan ihya'us sunna bane yana ma kansa yana yaudara kansa ne da kansa wanda ke waje na aiki da alqur'ani da sunna abu sa fahimtar sahabbai to shine na ihya'us sunna kai da baka aiki da wannan ko kana tare da su kai ba dan ihya'us sunna bane na gaba cewa mu kasance duk inda muke mu rike wasiya da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ma sahabbai hadisi ne muke ta karantawa cewa as-sam'u wa ta'a ji da biyayya ga wa'anda aka sa muku shuwagabanni tun daga shuwagabanni na ƙasa tun daga shuwagabanni na jaha tun daga shuwagabanni na wato department da kuma wato gundumomi duk wanda shine shugaba to dan ihya'us sunna ya kasance yana ya saurari abinda shugaba zai fadi yayi biyayya sai dai in ya umurce shi da saban Allah kadai babu biyayya innama ta'a bil ma'ruf ita biyayya sai in ba saban Allah bane kenan dan ihya'us sunna duk inda yake kamar yadda shugaban na wannan kungiya din yayi umurni da a fada ba jama'a da cewa mu ɗan ihya'us sunna ba mu fito na fito da shugabanni ba mu fito na fito da shugabanni innama za mu miƙa haƙƙin da Allah ya ce mu ba su in suka umurce mu da saban Allah ba za mu yi ba amma haƙƙin da Allah ya ce mu ba su za mu ba su na gaba shine cewa duk inda dan wannan